fasa. Yeah, Yesu kaide, oh kai kade ne magani. Da shike aga gari gargajiya. Da shike aga gari turawa. Wakuma Bwana Yesu ishuru sit basa fadin kalma kone har mama su sihiri da masu fasa suma ba mu dan su ba kuma abinda yake motsi sai dai rana abinda yake awaje sai dai rana wadanda suka kijin mai yin musu gargadi a duniya ba su tsira ba to kaka za mu tsira idan mun kijin wanda yake mana gargadi daga sama zo mu tuba mu yi kuka mu nema fuskar ubangiji tun yana samuwa pastoci da membobi fasa da shike aga gari gargajiya masha yangi ya kuyi kuka domin babu daman shagali kuma mayu domin corona ta tsaya sarari atajirai ku yi kuka domin ribar jarin ku ta tsaya gwamnoni ku yi kuka domin farashin mai ta fadi abinda yake motsi sai dai rana oh, ya guru, ya mai ceto na kai ne